kana fama da wannan matsalolin to ka haɗa wannan haɗi da za mu faɗa, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da yardar Allah. Abubuwan da za ka nema domin magance wannan matsaloli ga su za mu faɗe su. In dai ka na fama da matsalar murɗawar ciki, yawan cushewar ciki, rashin cin abinci, kasala da dukkan kumburin ciki, ka ji cikinka yana yawan kumbura, to ka nemi bagaruwa da garin goruba, ka haɗa su ka tafasa su a guri ɗaya, ka tace, ka zuba zuma cokali ɗaya safe da daddare tsawon sati 2. In Allah ya yarda in ka je ka tsugunna za ka ga irin abin da za ka kasayar, sannan za ka samu kuzari a jikinka, za ka ji ƙarfi. Dukkan wannan kumburin cikin da dukkan abubuwa na sabis za ka ji jikinka ya canza in Allah ya yarda. Kai wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Neman ƙarin bayani ko tambaya 081 22 94 4448 ko 080 67 98 9338.